ka duba da kyau ka gani kana yawo da fasashen wando sai a maka haihuwa kafin la'asar sai dan ya zan yana da riguna 10 kai kuma ba wanda ya ji tausayinka ya baka saboda a kaddara ka kai fasashen wando ne naka kaddara shi kuma sababbi guda 10 kuma yau kuma ta hanyar ku ka duba da kyau ka gani sai a ki kawo muku abincin da za ku ci sai ka zo ka samu an kawo mishi madara an kawo mishi abubuwa an tara mishi nashi ba zai muku amfani ba ko kuma an kya kawo naku saboda da abin shi ya zo. To wallahi jama'a shi yasa matsalar kaddara tana bukata a yi lacca ta musamman ne akanta saboda na gaya muku malamai ma ba su fahimci wannan ba da yawa shi yasa da ya ji wani malami ya bayyana sai gaban shi ya faɗi sai ringa gani to mutane nawa ne suke taruwa gaban shi shi yasa akwai wani gari a cikin ƙasar nan tamu ta ƙasar Hausa duk littafin da wani malami ya sa ko sai ka ji wani malamin a guje shi ma ya je ya sa wai saboda kada almajiran shi